in na ce malamai ba na nufin wani jahili, in na ce malami ba na nufin mutumin da angwarsu ma ba a sallama masa amalinta ba, in na ce malami ba wai na wannan karnin nake magana da shi ba, ko dan wani kauye ko wani ba kauye a malamai nan ina magana fa, tun daga kan irinsu Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad, sun karanta Qur'ani daga bango har bango, sun masa karatu na nazarin da duk duniya a yanzu babu wanda zai iya yin karatun da irinsu Imam Malik suka yi. Dan za a ce haddasana Malikun, kai ko da kai da ubanka da uban ubanka har duniya ta kare, ba za a ce haddasana ubanka ba. To wayannan malaman sun yi ittifaki, sun yadda duk wanda ya zagi Annabi kashe shi ake. To ka rike fatawarka ya kai jahili, ka rike fatawarka ya kai munafiki, ka kaba wa Annabi kawai kariya, in ba za ka iya ba ishuru, uskut, kai shuru da bakinka, kai shuru. Wannan ba matsalar ka bace, ba maganar ka bace. In tsoro kake yi kada mutuwa ta same ka, to kai kwanci a gadonka ba sai ka yi fatawa ba. Da ma baka fito fagen dagar ba, da ma baka fito a mazaunin malami mai karantarwa ba, domin malami mai karantarwa akan tsarin fadar gaskiya zai iya batawa da kowa na duniya, inda za su shirya da Allah, za kuma su shirya da manzon Allah, kuma zai iya jiran ta kowace taga mutuwa za ta iya lokowa ta tafi da shi, saboda tsarin da ya dauka na isar da tsagwaran gaskiya. Don haka Allah ya ce wa Annabi, fasda bima tu'mar, malami baya lallashin fasikai, baya lallashin mujrimai, fitowa yake kawai ya gaya musu gaskiya, ko ta yi musu dadi kar ko ta musu dadi, sai dai udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al-hasana. Wa'azin Annabi wata ran ai sanyi, wata ran ai zafi, amma yanzu wani ya zagi Allah sai mu zo mu ce a rarrashe shi, a bashi fida, a dan bashi ruwan sanyi, ko mutun ya zagi Annabi ka saurari cewa zuwa zamu mu ce maka man amala salihan min dhakarin aw unsa fa huwa mu'min, haka zamu faɗa zai shiga aljanna? Wanda ya zagi Annabi ayoyin bala'i zai ji, rugugin masifa zai ji a kwakwalwarsa. Wanda bai ba Annabi kariya ba, ayoyin munafunci za a rataya wuyansa, saboda shirinsa da yayi munafunci ne da yake nuna cewa bai gamsu da Annabi.